Tun ɗazu nake a zaune a gurin nan ni kaɗai sai ka ce wani tsohon mayi kai zaman mutum ɗaya kwata-kwata babu daɗi wa ni ko tashi ma zan yi tafiya ta ne kuma ka ga fada na abokin na zai zo wallahi da na ɗan ci dariya ko ya ne zabi da akwai fesal dai wallahi amma daga barka dai normal ce wallahi kake zaune a nan gurin wallahi tun ɗazu nake zaune ni kaɗai a gurin ne ka ce wani tsohon mayi yanda nake zancen ka ɗan halaka ki an bata kaga yanzu ni ba dan sauri nake ba kaga da sai in tsaya dan taya kai wallahi ka kuma da ka dan taya ne wallahi ka zai tunani ma nake ko tashi zan yi ka san yar gidan Dangote ta ce duk duniya in ba ni ba babu wanda take so danwa Dangote wa Dangote wanda na zani dai Dangote dai da ka sani na jihar Kano dai na kai ba ga mu kullum mota ma nan ta bani mu kullum mota kana gani yanzu uban ya ma haƙura ya ce yanzu in ba ni ba yanzu ya haƙura ma yanzu kawai ya ce yanzu a kira ni inji wai kana yi mu sai kai kawai kwarai kuwa in ba kai ba zai riya wallahi kai mutum yana aiko rin fajjaki kai ma yana siya a da Allah ya yi mana da an jima a ga dan bura wacce akwai ƙarya ka ce